Thomas Kalu idan banante sakanin abba garkuwan Sama'ila shine mai dogon dogona da dada bazantar shi daga bangaren kudu sai kuma bagon bahawan ɗan sanda shine mai bazantar dogona alfiwai daga bangaren arewa idan banante abba garkuwan Sama'ila gane ya ta kwandan beji saboda bahago bahago yan sanda bahago ne amma dai gane nan dai bahago ya rike hannun zai daushe ji ayya bada kuwa ga jan badaru ya raba sun dawo tsakiya zare kamar yadda kuke gani dai ina ba mu ƙarfi shi ne da su kallo ba ta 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 bahago sabon garkuwar da Sama'ila ya bugi iska kamar da kuke gani ne da bantan ne da bantan ne maskalo kamar da kuke gani ne bago bago ya sanda ya sauya dambashi ma ya yi gantari kamar da kuke gani garkuwar da Sama'ila na da wando daga bangaren kudu ayya ne kamar da kuke gani masu kallo idan ban nan ne suna tsamana makwado ka kumanta masu kallo ku tuna mana subscribe da alamar kudin rawa da yadda za mu sanar da ku gara mun dora sabuwar dambe masu kallo ga dai dan ban nan ne masu kallo muna kara mana godiya da ku na haɗu ke da aka bada na wannan taro da ya gabata jiya kuma insha Allah daga gobe za a ci gaba da biyo da ake biya gidan dambe naira 100 kuma a nan zaben gida ka cikin magana ya ce da kara mana godiya ruku da wasu abubuwa da dama wanda lokaci bai ba shi faɗi ba manna banda na kima zai zo ya sanar da ku da sabon godiya na ɗaukacin zama wannan suke ana cikin rana insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba Thomas Kalu kamar yadda kuke gani dai ga dai dan bannan dai suna ta cikin kula makwado suna bakin kokarin su babu ne kare ya ta kare Allah suke yi ba ruwa ko ga ta ma Allah shi kawo ta ga dai sunan dai Thomas Kalu dai dan bannan dai babu kayya garkuwa ba ba sama ila ya ta Thomas Kalu kamar yadda kuke gani ga wata dabban nan dai wannan kuma wata suna su ba ba ita ba wasu kare shi da kabin ga dai sunan dai suna yi ta zare wa duk kana turba da Allah shi ke yi bai ya zo ko wannan da hula ba su kan shi ya zo daga bangaren kudu sai ga jeran wannan ya zo daga bangaren arewa